sallu ala nabi dan uwa musulmi mutan shi biyu annabi salati wanda ya da ubangiji zai masa goma wanda ya goma ubangiji zai masa dari wanda ya dari ubangiji zai masa dubu wanda ya dubu makomar sa gidan aljanna sakawa niko kaiko na tashi inadara kijuya juya agaba kina kesa masa banisa sole pena yo zira mai zaman samai shiko baye sangaza ni kona yilale lale yada zalle nake so banisa Kuzo, Banisa.